Kasa Buhari a wannan yanayin kasa da kace koma gona ba taki ga mun sai taki naira 30,000 dubu tono za mu sai da buhun kaba kenan 20,000 ba zai yi ba mun sai da shi 40 Allah ya yarda Allah kuwa jiki baka yi aka ce sai kai a koma gona ko to an koma gona ba taki yanzu ba tanta yanzu batu ne titin nan wannan titin da ka zo ka wa mutane Buhari kwa daga ba kowa 100,000 400 ai bace Allah da wannan kuma nan tun daga ka dauko ya fi titin ka hana karatun alqur'ani ka hana sallah kuma duk wannan magani ka hana zuwa ɗakin Allah a je a sauke bare duk a shekarar ka a shekarar mulkin ka shekarar kafuri mai kallon arewa bai hana kallon bangare na kidnapping na rashin tsaro ba da ruwa kasar nan kaga an kama na garo kai ma da aka zo kawo ma yari da sun same ka sun yi fata-fata ta kai damu kura ba tsohon soja ne tsohon soja iska da ya mai isan na arewa yanzu Buharin za a tura wannan tura mata a wani gari kake to kai a kura nake a dai garin mallam kake wannan turo ma dan Allah da gada ba tsoro wallahi ba turo ma kake kawai yazo wallahi zo mu na kura ba gaba da gaba ba mu ne ba da kura ba kin kuri mu za mu kai mutum mu je ba a ruwa namun mutum abincin yi an fi kudi mun fi ku dauri tambaya mun fi kudi ku rike ku aka bani budurwa aka bani gida Abuja area 1 aka bani kyautar mota Abuja area 1 aka bani gida Abuja area 1 Allah ka cikin alƙwara sanu gani yan kwaro ba dan nehu da sanu gani yan wallahi kwaro ba dan nehu da ba dan nehu yan kwaro ai sa TV ana fada farauta kai maciyaci a ce ga 100 can asibiti wallahi ga 100 can sun rasa gado ga 100 can sun mutu nan kuma ga 100 an yanka su ga magaji kai maciyaci alƙur'an ba wajen rubiya a ka za mu kukan kura